wani zubin ɗacin soyayya ya fi ƙarfin tauna. Sun ban saba ba. Ni dai sai fatan alkhairi, soyayya sa'a ce, inda na je ke zan baki bi ne kuma kinci ba ka ba. Na fara tarban soyayya ni ban saba ba. Kika bi wanda ban miki ba, ya kika min haka ne, kin gane ce miki sike, hannu barin miki take, ko maganar ki da sake, hannu barin ki da tsinke, bakin cikin ki ya yanke, domin ki ina haske, sai zana yoki shila, ki ce da dukin yarda, farin ciki zan fulla, daure ki sa yari huda, idan kina gefe na wata rikita mukar suda, farin ciki na da daura mini idan kina yi yanga. Komai ya buɗe nake miki shi, sai dai zuwan akasi, a zuciya kuma babu kashi, sai dai tarin harashi, hakan ki zamanci a fushi, komai na bar miki shi, tsarin mu ko da almakashi, kyale mana shi, so ya ji kanun riga, yankari kar ya diga, na kwaci babbar ganga ga masu taken burga, aikin gina za na shiga da cimma karshen zuga, ina tudu na hanga ana ta yi bin zuga. Ni dai sai fatan